Masu kallon mu barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na tagwayen tashoshin Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, inda muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza, magungunan gyaran jiki, abin da ya shafi magungunan gyaran jiki da abin da ya shafi abubuwa da suka shafi mata, kama daga magungunan sanyi duka muna ɗaɗɗorawa a kai, wanda kuma da kanku za ku haɗa a cikin tsafta da inganci ba tare da wata matsala ba, a yi amfani da shi kuma su ba da fa'ida da ma'ana. Sannan mukan duba da abubuwa da suke faruwa a duniyar ta Allah subhanahu wa ta'ala domin ankararwa ko kuma a san me yake faruwa, a guje masa ko kuma a amfana. Duka waɗannan shi ne abin da tashoshin namu suka ƙunsa a ciki. To, yau ma za mu yi magana a kan ɗan bulki kwamanda da kan siyasar Fantami. Kowa ya san dai ɗan bulki kwamanda. To, kafin mu shiga, duk da ɗan kwana biyu ya yi nukusani, amma kafin mu shiga, idan yau ne shigowar ku channel ɗinmu na Farfajiyar Mata TV da Na'isa TV, da Allah a shiga a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai shigo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To, akwai kuma shirye-shirye masu ma'ana da muka yi su a baya na irin magungunan sanyi, na abin da ya shafi zamowa ka ɗa namiji, na maza ga su nan, da magungunan sanyi da magungunan ƙara ni'ima. A duba shirye-shiryenmu na baya su ma don a amfana da abin da muka ɗaɗɗaura. To, ɗan bulki kwamanda dai kowa ya san ɗan siyasa ne a jihar Kano, kuma wanda ya yi ƙaurin suna, kuma mutum ne jajirtacce mara tsoro. Ya ce shi yana tare da Professor Sheikh Isa Ali Ibrahim Fantami na jihar Gombe, takarar gwamna, duk da shi ɗan APC ne, amma yana tare da Fantami da yake PDP. Ya ce kuma zai goya masa baya a siyasar har ya cimma gaci, ce domin ya cancanta, kuma shi ƙani ne a wajensa, saboda ya ce ya san Fantami tun kafin ya zama minista, don ƙani ne a wajensa, ɗan Fantamin yayansa yake ce masa. So, ya ce kuma shi malaminsa ne, ya zauna a wajen Fantami ya yi karatu, to saboda haka na tare da Fantami. An tambaye shi cewa to zai yi antifati ne, ya ce ai gwamna, tsohon gwamna ya ce su suka fara yin antifati. Ya ce sun yi antifati a lokacin Agiru, saboda haka in yi antifati shi ma ba wani abu bane ba. An ce baya gudun a kore shi a APC. Ya ce to waye sai kore shi a APC? Ya ce bari mu muku ta mahaukaci, ko Bola Tinubu bai sai kore ni a APC ba, bare wani. To, ɗan bulki dai ya ce shi kuma Fantami yake, kuma antifati ita zai yi, ba kuma shi ya fara yi ba, akwai tsofaffin gwamnonin da suka yi ta. To, wannan dai shi ne kun san ɗan bulki kwamanda, ba gudu ba ja da baya ba tsoro. Ya ce saboda Fantami mutumin kirki ne, shi ya cancanta ya yi. Ce waɗansu ma waɗanda suke ba mutanen kirki ba, da suke sace dukiyoyin al'umma, suke yin abubuwan da suka ga dama, ba su cancanta ba, aka zaɓe su suka yi, bare shi. Saboda haka shi za su yi, shi PDP zai yi a lokacin, a wannan ɗin Fantami kenan, ba zai yi APC ba, tun duk da shi ɗan APC ne. To, ku yaɗa mana bidiyon mu domin wasu su ma su amfana, su ji wannan turka-turka da ake yi da Abdulmajid ɗan bulki kwamanda. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata da Na'isa TV.